wannan wata iriyan musifa ce, ya subhanallahi. Wani bawan Allah ne ya kasance ba shi da wani aiki sai shaye-shaye, amma wannan bawan Allah kullum zai shigo gida yana da mahaifiyan nan nasa ta dinga masa faɗa, wani ba ka ji tsoron Allah ba, ka daina aikata shaye-shayen nan, ka daina aikata wannan saɓon Allah. La ilaha illallah. Ranan nan Allah da ikonsa, wannan bawan Allah da ya shigo a buge, sai mahaifiyan shi ta mashi faɗa. Da ta mashi faɗa sai ya buɗe baki sai ya ce ma mahaifiyan nan nasa, ya ke mama, ai ba wai kullum ya shigo gida ta dinga mashi faɗa ba, ko da za ta dinga kuka irin kukan jaki ne ba zai daina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah bai ƙara awa ɗaya ba sai ya mutu. Yana mutuwa aka ce da aka birne shi a kabarinsa an samu lokaci mai tsawo, kullum sai ya fito daga cikin kabarin nan kai irin na jaki, ya yi kukan jaki so 3 sannan zai koma. Ya subhanallah. Matasa, al'umman manzan Allah, a san maganan da za a gaya mu iyaye.